Duk ta so mu ne zuciya ce ta gane bi dai lokaci ne wanda Allah ya bamu. Magana na faɗo zantukan gwargwado duka ƙarshe da fari na sai biyo wanda ya tsintuwa har yake yara ra'ayi na sane ni ba ni kwaikwayo. Mun haɗe mana ga mu kofar gida guzurin me muka yi wa 'yan uwa sun biyo. Mun riga mun gani ba mu burin wani ya biyo gunmu mun maganar mu mun kai gaci. Gashi ne mun fito mun yi shirin ambato shi rabon wadawa ne ya akai zai ce kai kololuwa kar ka yi mantuwa wanda ke nesa sai ka ga sanni ya kai gaci. Nesa ta zo kusa ba batun fallasa magana ta majari ko baga ko fara tunda min yo shiri kar mi yo hanzari gaskiya ce take sawa a yau tazzara. Kar ka kushe wani duk wuya zandani masu yin nazari su ne ka yin girgira. Duniya sabuwa wanda ta yi waƙawa sai ya hau ta gama ya manta farkon gidi. Na ji tashan maza da yawa sun gaza nasara ita ce ta ka sanya yi kwarjini. Jini tambaya sai mu kwan lafiya ai nagarta ita ce ake yi wasan sani. Wasu samun guri sai ya sa su yi bari har su manta da cewa za su bar duniya. Yanda ka so salam ba ka samun alam sai ku zama kaji ba kai ba batun nagiya. Rayuwa ta bushe babu komai ashe al'umma ne kiran mu ku zo mu zama tsintsiya. Sai biyo hattara shi ruwan gangara shi yake sanya fata ta tafi kumbure. Na ji kuma na gani a cikin zamani gaskiya ta garanti me na samun guriya. Rabin yi maka kar ka boye haka bayyana gun mutane banda alfahari. Kan kayo wani yayi me na yin kwaɗayi dukiya ko kwaɗauka ka kunga ba sa zama. Jarrabar ka ake zuciya tsarkake sai mu dage mu sauke duka haƙin al'umma. Dan akwai tambaya daya bayan daya tun a ran haihuwar ka za ka amsa kuma. Kun ji biyu hattara ba tsayawa jira magana sai mu zarkake falye kule 'yan uwa. Faɗi ko kai shiru kar ido yi ziro lokaci ne baya yin maka. Zuciya guda ra'ayi guda zan jaddada kar ku tambaya masu sai